Mai sauraro barkanka da zuwa wannan channel ɗin tamu mai suna Smooth Media TV. In zuwanka ne na farko mai sauraro ka danna mana alamar subscribing sauran ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun cikakkun bidiyon mu masu zuwa. To mai sauraro, gaskiyar magana akan ganin watan Shawwal wato watan ƙaramar sallah kenan. To mai sauraro, ka gyara zamanka kuma sauran ka karkaɗe kunnuwanka domin jin asalin gaskiyar labari akan ganin watan Shawwal wato watan ƙaramar sallah kenan. Yayin da azumi ya kai kwana 29 cicif na wannan wata mai suna Ramadan, a yayin da aka fara dogon bincike domin tabbatar da cewa an ga sabon watan Shawwal wanda shine watan ƙaramar sallah. Yayin da hukumomi a Saudiya masu duba wata suka fito suka sa na'urorinsu domin duba watan Shawwal wato watan ƙaramar sallah kenan. Sai dai zuwa yanzu hukumomin sun tabbatar da cewa wata ba zai gani ba a wannan lokacin hatta sai dare ya yi karfe 9:20 na dare sauran wata za a iya duba shi, sauran kuma ana mai tabbacin cewa za a iya ganin wata a wannan lokacin. To don haka mutane sai su shirya domin samun cikakkun bayanai akan ganin watan ƙaramar sallah. Domin haka sai ka danna mana alamar subscribing sauran ka danna mana alamar ƙararrawa domin samun cikakkun bidiyon da mu saki a nan gaba. Da zarar an ga wata za mu sanar muku. Mun gode da sauraron wannan tasha tamu mai suna Smooth Media TV.